turbar tsira Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Tsarkakakken bawa na gaske sahibin da ka wanke zukake, wankakken mutum a miƙe wanda shi ke hana make-make, abban Fatima na saba a take na yi ƙaunar ka a barci da farke. Baƙurai sheji mai fatake hashimiyun kai ne da sulke, kai daga sun arce a make jairan sun noke a turke. Ina gwanin wani yanzu take ganawa gwanin bana makake, gami nufari nan sadauke samu da na biyar wasu kucaki. Ɗami na tumai juya garke na mutane su san hanya ta gaske, mai alkawasar dan shi a girke bani zanzan don in sha warke. Kai mai daraja kullum a take samɓal kake jiddun a miƙe, kai ka mora abokai na gaske ba su ƙaunar da wasu gumake. Ga Abubakar sahib na gaske a hidima shi kan baya noke, sadauki Umar kai ne a farke a fagen daga ka ɗaukulake. Usmanu maza tausai na gaske da batun alheri ba ka waske, zakin fama kake rikakke ga Aliyun ɗalib mai asake. Ya manzon Allah na gaske, ya Muhammadu nurun haske, na Khadijatu soyayya kake bakakin mai cefa ta gaske. Na Aisha baka waske-waske gaskiya ɗaya ke nasara take, kai ne ƙamshi kai ne a wanke kai ne fara'a baka tuƙaƙe. Kayo nasara kayan ka sauke ka bar mugai sai banke-banke, wa zai haɗa kima ta gaske da dolo mai fuska a tsoke. Ya Allah da tsotsira ta turke aminci Mustapha fal amike, bashi ceto ya Allah amike mu zan tsaira ranar atake. Alƙawarin Allah ya zanke al'ummar manzonin atake, Rabana sanya mu zamo a ɗauke, Rabana sanya mu zamo a ɗauke, Rabana sanya mu zamo a ɗauke, a aljanna ba wani doke-doke, amin summa amin.